جنات تجري من تحتها الانهار كلما رزقها منها من ثمرات. Assalamu alaikum, sunana dan malam daga nan cikin garin Bauchi. Da Allah jama'an duniya ina tambaya, da wannan yarinya da wayannan yara yan boko da wayannan yara wanne ya kamata gwamnatin tarayya ta ciyar da su? Da wayannan da aka raba su da uwansu da ubansu daga Kano, wani daga Jigawa, wani daga Sumaila, wani daga ko ina suka zo neman ilimi dan taimakon rayuwarsu. Da wayannan ƴaƴana sun fito daga gidana zan ba su abinci, wayannan kuma ba su da uwa ba su da uba. Don Allah jama'a wanne ya kamata gwamnatin tarayya ta ciyar da su? Jama'a nake tambaya na duniya. Sannan sai da aka kai shekara 2 zuwa 3 zuwa 4 ana ciyar da wayannan yara kuma ba a ciyar da su. Kuma duka kuɗin nan almajiri yana da haƙƙi akan fetur, yana da shi akan gas, amma duka manyan ƙasan nan ba su gani ba. Suka dinga ciyar da 'yan boko, ba sa ciyar da almajirai. Abun kuma bai dame mu ba. Kuma ba dai matakan wuya kaga almajiranmu sun tafi gidan babban mutum suna bara. Amma abin alfahari, ka duba wannan alƙur'ani, ka gan shi ba a taɓa samunsa, ka gan shi duba shi da kyau su gani, ba a samun wannan alƙur'ani, ka gan shi sai ta hanyar waɗannan yara. Domin wannan alƙur'ani ba a rubuta shi a islamiyya, ba a rubuta shi a ko'ina sai a makaranta, sai ta hanyar sai an yi bara. To naji wasu mutane 3 suna zagin almajirai, suna cewa wai ba su son ƴaƴansu su kawo su almajiranci. Na farko akwai wani malami da ya ce shugaban da su zaɓa wai sai sun tabbatar da ɗan takarar da zai hana almajiranci kafin su zaɓe shi a shugaban ƙasa. Wani malami a Abuja wanda aka hana shi, aka kwace masa masallaci. Sai wani tsohon gwamna mai jan wannan wani boka ya sa masa hula, jan hula, ya sa masa jan hula. Shi ma yana daga cikin wanda ya fito ya kalubalance mu, ya bar jam'iyyarsa ya koma wata jam'iyya. Sai wata karuwa ita ma tana da bakin da za ta zagi wannan almajirai. Sai kuma wani bawan Allah wanda in mun tashi a nan yanzu da mu masa addu'a, yana cewa Naziru sarkin waka, ubangiji Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya kare da duniya lafiya, Allah ya sa ya kare da duniya lafiya. Kuma duk wanda yake da hannu wajen hana almajiranci a Najeriya, Allah ka tsine masa, Allah ka tsine mishi, Allah ka durkusar da duk wanda yake da hannun almajiranci, Allah ka tsine musu. Assalamu alaikum.